Muna jira, Mahadi muna jira. Muna jira, Isa ɗan Maryama tafiya. Ya Annabi, mun fito muna shirin tafiya. Ya 40 don tuna masahibu zuriya, masahibu zuriyar Ali khairul bariya. Ya Annabi, mun fito muna shirin tafiya. ta 40 don tuno masahibin Zuriya, masahibin zuriyan Nabi khairul anbiya. Ubangiji ka tare mu gajiya. Tafiya, A 40 mun fito kamar jiya. tafiya, Daya mana mutuno gwagwarmaya. tafiya, Gwagwarmayar zuriyar Ali khairin bariya. ya Annabi, mun fito muna shirin Tafiya, ta 40 don tuno masahibin zuriya, masahibin zuriyan Nabi khairul anbiya. wasalliyan na ala Muhammadi. Tafiya, Muhammadi, Mahamudi Ahmadi. tafiya, Wa Fatima, wa Ali Asadi. tafiya, Wa sayyidai li shababi jannati zuriya. ya Annabi, mun fito muna shirin Tafiya, ta 40 don tuno masahibin zuriya, masahibin zuriyan Nabi khairul anbiya. dan fodiyo da Humaini Musawi. Tafiya, Tijjani da Jilani Karshawi. tafiya, Da kawalahi kabari Hausawi. tafiya, Ya zakzaki zuriyar Ali khairin labariya. ya Annabi, mun fito muna shirin Tafiya, ta 40 don tuno masahibin zuriya, masahibin zuriyan Nabi khairul anbiya. Muhammadu Mahamud na Maimuna. Tafiya, Ubanmu ne wanda shi yake mana tafiya, nuni zuwa wanda za ya bayyana. tafiya, Imamuna Mahadi jinin khairin labariya. ya Annabi, mun fito muna shirin Tafiya, ta 40 don tuno masahibin zuriya, masahibin zuriyan Nabi khairul anbiya. Shak Yakubu ya haya munai maka. Tafiya, Rasaikan zuriya ta mai maka. tafiya, Da wanda shi ka bi kai ɗaukaka. tafiya, Abu Shahid zakzaki jinin khairin labariya. ya Annabi, mun fito muna shirin Tafiya, ta 40 don tuno masahibin zuriya, masahibin zuriyan Nabi khairul anbiya. bayan da an kashe Ansarul Hussein. Tafiya, Bayan diya a gaban Imam Hussein. tafiya, Abul Fadl shi ya tsaura sai wuce. tafiya, Abul Fadl dan gidan Ali khairin labariya. ya Annabi, mun fito muna shirin Tafiya, ta 40 don tuno masahibin zuriya, masahibin zuriyan Nabi khairul anbiya. Abul Fadl
da Rukayya ta yi kira. Tafiya, A lokacin da ruwa ya faskara, tafiya, ya ce ami ya ramta mai bara. tafiya, Rukayyatu ‘yar Husaini ɗan khairul bariya. ya annabi, mun fito muna shirin Tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi kairul anbiya. ta zo da jallo ta bai abul fadl. Tafiya, Ya ɗauki salka sai da abul fadl. tafiya, Yake ta yaran yazi da abul fadl. tafiya, Yinin Ali jarumin kwami khairin bariya. ya annabi, mun fito muna shirin Tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi kairul anbiya. kun san abin da agun akwai masa. Tafiya, Kun san me yayi kan akai abbasa ƙasa. tafiya, Wannan ruwa an zubar da shi ƙasa. tafiya, Kafin ya kai wa Rukayya ‘yar khairul anbiya. ya annabi, mun fito muna shirin Tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi kairul anbiya. Imam Hussein sai ya ce Rukayyatu Tafiya, Abul Fadl kanki yayi shahadatu. tafiya, Ni sallama ni ma ya Rukayyatu. tafiya, Wayo Hussein dan Imam Ali khairin bariya. ya annabi, mun fito muna shirin Tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi kairul anbiya. bayan kashe shi Abu Abdullahi. Tafiya, An ribace zuriyarsa wallahi. tafiya, Matan har ‘ya'yansu bigatillahi. tafiya, An ɗaure su zuriyar nabi khairin na anbiya. ya annabi, mun fito muna shirin Tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi kairul anbiya. duk anbiya sun yi kuka kan haka. Tafiya, Wal mursalin sun yi kuka kan haka. tafiya, Ahlul sama sun yi kuka kan haka. tafiya, Nakan dubar da jinin ‘ya'yan khairin da anbiya. ya annabi, mun fito muna shirin Tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi kairul anbiya. khala'ikul ardi sun yi marfiya. Tafiya, Khala'ikul bahri sun yi marfiya. tafiya, Khala'ikul barri sun yi marfiya. tafiya, Yawmul bala yawmu ashura yawmu raziya. ya annabi, mun fito muna shirin Tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi kairul anbiya. rana tana yi wa ɗaha fiya. Tafiya, Wata yana yi wa ɗaha fiya. tafiya,
taurari sun yi wada martiya tafiya lailun na sun yi martiyan kidan zuriya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayabar zuriya masaibu zuriyan nabi kairal anbiya wayo Allah wayo na Fatima tafiya wayo Allah wayo ƴaƴan Fatima tafiya wayo Allah wayo baban Fatima tafiya wayo Allah wayo haidara khairul bariya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayabar zuriya masaibu zuriyan nabi kairal anbiya da Fatima da Ali da Annabi tafiya kuka suka yi sunnar tuman kabi tafiya bakin ciki mun yi janna Annabi tafiya farin ciki da farin cikin khairin na anbiya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayabar zuriya masaibu zuriyan nabi kairal anbiya cika ciki rana ta Ashura tafiya ya aure min tasu'a da Ashura tafiya karya kai wasu tun ka kirkira tafiya murnar kisan zuriyar Ali khairin labariya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayabar zuriya masaibu zuriyan nabi kairal anbiya bukukuwa da ake da bidi'a tafiya muharrami da safar kamar ba tafiya ya khutuba biyu yau jumu'a tafiya mai yawa suka kirkira dangi kujiya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayabar zuriya masaibu zuriyan nabi kairal anbiya Muhammadu Ali yayi kira abi tafiya baya nasa wasu sun ji sun kibi tafiya tunda kace mabiyan sabida bi tafiya har tun ka kai da kitan wutan abul ausiya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayabar zuriya masaibu zuriyan nabi kairal anbiya sun cire suturar matan duka tafiya su Zainaba a hali na mai maka tafiya an ɗaure su da maruruwa duka tafiya yin Karbala ya zuwa da miskinin zuriya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayabar zuriya masaibu zuriyan nabi kairal anbiya mata kalma tafiya cikin kaya tafiya ido rufe wasu na ta tambaya tafiya yabon ziyad maki na zuriya tafiya ya cutatar
تقيا علي خير البرية يا النبي mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayibin zuriya masayibin zuriyan nabi khairul anbiya kan raƙuma wanda babu shimfiɗa tafiya liyan ali makiya suna kiɗa tafiya suna rawa mata suna guda tafiya murnar kisan shura fatinin khairin la'ambiya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayibin zuriya masayibin zuriyan nabi khairul anbiya gari gari aka zo garin kufa tafiya nan al'umma na garanta da kofa tafiya domin haɗo sadaka su tallafa duriyar ali khairin labariya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayibin zuriya masayibin zuriyan nabi khairul anbiya ruwa abinci suke tararraba tafiya wa auliya shurafa sai zainaba tafiya zaka karbe bata bar tsinci ba tafiya mu ne diyan Fatima yar sayyidul anbiya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayibin zuriya masayibin zuriyan nabi khairul anbiya mu ba mu cin sadaka kuna sani tafiya mu rufe ido ku kiyaye addini tafiya mu bar ganin shurafa uba zani tafiya yinin ali dingishi muke kafa da kaya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayibin zuriya masayibin zuriyan nabi khairul anbiya Zainabu ta ce ku rufe idanuwa tafiya yanin tsirrai cinmu za ku cutuwa tafiya sai wata mace ta fito a damuwa tafiya ya zo gaban sai da Zainab bintun nabiya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayibin zuriya masayibin zuriyan nabi khairul anbiya yi izini in fito da sutura tafiya riga hijab ya binti zara tafiya ya ce da ma su kaɗa su jira tafiya ya lullube zuriyar ali khairul labariya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 dan tuno masayibin zuriya masayibin zuriyan nabi khairul anbiya wannan mata ta fito da riguna tafiya hijab suka sa a jikuna tafiya yin Karbala aka tuba riguna tafiya matan Hussein zuriyar nabi khairul anbiya ya annabi
mun fito muna shirin tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi khairul anbiya. diyar Ali Zainab ta kwantata Tafiya yar Fatima aka cutata mata tafiya cikin maza ba zani jiki na ta tafiya yubbi il'an man saba Zainab bintun nabiya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi khairul anbiya. 61 hijira ta annabi Tafiya an ribace zuriya ta annabi tafiya a ƙasa ake kora alun nabi tafiya Zainaba zuriyar Ali khairin labariya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi khairul anbiya. sun sha wuya sun yi tafiyar ƙasa Tafiya malam kafin a rufe ka a ƙasa tafiya ka bincika ka jiya aka yi kisa tafiya na shirrafa zuriyan nabi khairin la'ambiya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi khairul anbiya. bayan nabi me yasa aka yaka Tafiya yaya aka yi wasu sun ka hallaka tafiya suka kashe zuriya ta mai maka tafiya malin nabi zuriyar Ali khairin labariya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi khairul anbiya. wayo Allah wayo baban Fatima Tafiya wayo Allah wayo nana Fatima tafiya wayo Allah wayo yayan Fatima tafiya wayo Allah wayo idara khairul labariya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi khairul anbiya. zan dakata shuhada na basuwa Tafiya yin adama ya zuwa ga mai zuwa tafiya Yulayatu Fatima muna zuwa tafiya kun kaje ku kuke gane hanyar tafiya ya annabi mun fito muna shirin tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masaibu zuriyan nabi khairul anbiya. salamullah ya ala Muhammadi Tafiya salamullah alaika asadi tafiya salamullah alaikum shuhadi tafiya salamullah ya ala binti khairin anbiya Fatima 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 ya Fatima Fatima ya Nabi
يا بنت النبي يا خير التنبيه. اللهم اجمع شمل أمة نيجيريا وجعل حريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزقزقي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خمنئي وقائدنا زقزقي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا محافظة وقائدا مناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا محافظة وقائدا مناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا النبي mun fito muna shirin tafiya ta 40 don tuno masayibin zuriya masayibin zuriyan nabi kairan.